Salamu alaikum. Irin wannan kace baiwar? Allah da dama girma. Alhaji Baitullahi, kai kuna fama da motoci da sabo. Amma wannan jiya ta zo. Jiya daga Nijar. Wannan banda cewar ta kace mai mun Allah sai kara mun wannan. Ya gida. Lafiya lau larin. Ya aiki. Lafiya lau alhajin Allah. Alhaji Allah ni fa ta kace mai. Tusa ka kare bodari gaba da. Na je na ga yarinya ina so. Na kalallame ta nayi mata ƙarya, nayi mata da abin da ya kama. Ashe kanwar kawar mai daki na ce. Na zo gida mai daki na ta tambaye ni kuɗi na ce babu. Sai ta ce akwai bakwafa a gidan nan fa ta zo. Nace a kirawo ta. Ai ko yarinya nan tana fitowa sai muka yi to dali da ita. Wallahi ashe ƴar kawarta ce. To yanzu gaba ɗaya ban san ne mu fita ba. Na zo na same ka. Ka gaya min hanyar da zan bi na bulli. Wannan ai mai sauki ne. Yawwa. Ka ga dai amfanin zarafin romu. Kwarai. Amfanin girman hankali. Kana burge ni. To ni abin da nake so. To. Tunda Allah ya sa ubangiji ya sa wannan yarinya kawar mai ɗakin ta ce. Haka ne billahi ne. To ka cire hannunka daga kanta kwata-kwata. To. Kai kan ba ruba ku ta haɗuwa ba. Yawwa. Sai an kwana biyu. A'a. Kwata-kwata karka sake bi ta kanta. To. Ka bar min ita ni in shiga. Kada ku shi duk abin da Allah ya shirya. To shi kenan. Ƙarya kake. Kai da ma. Ya hanyar da muke. A'a kaga ka kyale maganar goshin mota. Mu dawo kan goshin zancen da muke. Ni ba zan rabu da ita ba saboda ni kai abin da yake haɗan da kai. Bana zan ci har abu da wai ka san gaskiya sai ka tashi. Haka ake rayuwa ne. Haka ne. Yarinyar nan an ce kawon mai dake. Ƙwarai ba. To yanzu so kake girman ka ifadi ka auro in auro ta kai ka kawo ta gida ka san yanda kuke da ka dinga yawa mata ka akanta. To. Ba za mu wannan lafiya ba. Kar Allah ya sa zauna. Girman ya faɗi. To shikenan. Har na zo neman buta ka ce rabu da ita kai ka kama. Saboda wauta kenan. Ina zuwa da Allah. Wallahi ba zan rabu da ita ba. Abin da nake so ka fahimta. To. Shine abin da hankali zai kwanta. Kar Allah ya sa ya kwanta. Hankalin ita fifike ita yi. Shikenan. Idan na rabu da ita billahi ladi ba zan rabu da ita. Shikenan dai. Na shikenan. Ba shawara ka zo ne ba? Shawara na zo ne ma. Shikenan. Shikenan. Ban gane shi kenan ba. Kadi. Ai nace ban gane shi kenan ko wata wuta da ka huro mu. Wata wuta kuma? To ai shawara fa ka nema. Na baka mafita. To. Yarinyar nan ga matsayinta. Nace ka batta. Saboda in ma yanzu dauko ta kai ka kawo ta gidanka kunya za a ci. Na dauka wallahi. To. Wallahi na dauka. Saboda Allah. Na dauka. Yaya kyakkyawa ce dubu? Kyakkyawa ce wallahi. Habba ai idan kaga kyan yarinyar kai kanka ka san cewa nayi kokarin gaske da rabu da ita. Kai jama'a. Ga hanci, ga tafara, ga ta. Habba ga